Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a yau a wannan sabon bidiyon. A yau a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka samu data 50 MB ko kuma in ce ma data unlimited a cikin layinka na MTN ko ma wani irin layi, Airtel ko Glo ko ma wani iri. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, in baka samu ka mana subscribe a wannan channel din mai suna Kaduna Daily Tech, ka samu ka mana subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi wal. Sannan kuma idan bidiyon ya burge ka, kai mana like a wannan bidiyon, mu shiga cikin bidiyon domin a fara bidiyon. Da farko zaka fara shiga manhajar ka ta Play Store kamar haka. Bayan ka taɓa ta, zaka je ka sacin da muka buɗe maka. Daga nan kuma zaka zo gurin sacin ka taɓa kan VPN ɗin nan kamar haka, sai ka jira shi ya sacin shi ma ya buɗe ma. Bayan ka taba kan VPN sai ka zo ka nemo abu gurin da ka rubuta start VPN, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba sai ka installing din shi, amma mun riga mun yi installing, ba za mu wani sake installing ba, kawai za mu taba kan open ne. Bayan ka taba kan open, za ka jira shi ya sace domin ya buɗe maka. Yauwa, bayan ya buɗe sai ka zo nan inda ka nan sama kenan. Yauwa, bayan ka taba da nan sama sai ka nemo inda ka rubuta, in network ɗinka Airtel ne, in Glo ka za ka iya zaɓa a nan gurin. In Airtel ne ma nan za ka zaɓa, amma unlimited ne, so kuma in ma 500 MB ne duk gashi nan. Idan kuma ce ne ga 100 MB nan, ga 140 MB nan, ga 50 MB nan, ga 500 MB nan, to ga unlimited ma duk ka taɓa kan shi haka, sai mu taɓa kan sacin ɗin nan, sai mu jira shi ya mana connected. Nan kun ga har yi mana connected. Yanzu za mu je mu fara cin data mu ko unlimited, mu shiga WhatsApp mu ji abin da zamu yi, ta mu chatting da ita, kai kuma me zamu ba ta kare ba, tunda wannan data unlimited ne. In ma kai minimizing ka za ka sake dawo. Hello everyone, I would like to share with you the new OPay beneficial feature. That is zaka yi ta zuwa kana cin data ka kawai unlimited, data ka ba za ta kare ba. Idan Allah ya ka ji daɗin wannan bidiyon, ka samu ka yi mana like a wannan bidiyon, sannan ka mana share din shi domin ka nuna ma 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Amma ka kuma za mu ajiye muku link din wannan application a ƙasan description nan bidiyon, sai ka samu kai ma kai downloading. Yau mun gode, ku ci gaba da